ko Abdurrahman Tani, General Abdurrahman Tani shugaba ya gayi, ya godiya kuma yace sosai ga bisa talaka na Nijeriya. Ba wani matsala tsakaninmu da su. Ko a yanzu muna da 'yan uwa a Nijeriya sosai. Zama Amerika a nan mu ba su da wani fa'ida. Afirka Hausa Yunus. Nijeriya da Nijar za a ce uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko ba gaskiya ba. Amma su mashugabannin yanzu ƙasan General Abdurrahman Tani, matsalar ba daga 'yan ƙasa ba ne talakawa. Talaka da ana son juna. Kuma muna godiya sosai ga malamai ga talaka duk na Nijeriya, ko ba gaskiya ba. Ni ɗan Nijar ne. Yanzu ina nan Libya. Matsalar daga shugabanni ne can manya. Kuma matsalar daga inda take shi Tinubu daga can ake ba shi umarni. In kun yarda ko shugabanninmu wanda aka kusa daga can sama ake ba su umarni. Shugaba Bazoum, Muhammadu Isu, tun lokacin nan duk daga can sama ne ake ba su umarni. Sun san da haka shi yasa suke wasu abubuwa suna tauye ma 'yan uwa 'yan ƙasar Nijar haƙƙi. Kenan abin daga sama ne ba daga ƙasa ba. Ko Abdurrahman Tani, General Abdurrahman Tani shugaba ya gayi, ya godiya kuma yace sosai ga bisa talaka na Nijeriya. Ba wani matsala tsakaninmu da su. Ko a yanzu muna da 'yan uwa a Nijeriya sosai. Ni na hirar da nake muku akwai yayana wanda ya yi armi a nan Kano. Diyan shi masha Allah. Har Allah ya mai rasuwa a can Kano. To, ba wanda za a ce a cikin ɗan Nijar dai bai da 'yan uwa a can. Kowa iya da. Kuma haka ne ya kasance kawai ɗaya ne ma. Amma in daga shugabanni daga sama ne abba su jituwa su can France suke ba su umarni. Yanzu sanatocin Arewa da wani wane ne suna yi yadda za a yi amma haikarinsu ne. Ba yadda za su yi ne Tinubun da ya haikarinsu ne ba yadda za yi saboda shi ne shugaba. Shi kuma daga can sama ake ba shi umarni. To umarnin da ake ba daga sama su turan sun sai da za a yi mulkin da yake so ya yi ya tayi da shi yadda yake so ya yi shekara 8 ɗin nan da ake yi. Ai duk shekara 4 ne ake yi zaben Nijeriya. To iya so ya yi 8 ɗin nan gurinsu abin da suke so su samu. Zama Amerika a nan mu ba su da wani fa'ida. Ni a garsu nake. Kuma wallahi ne akwai abokaina da sauran yannina wanda suke aiki a cikin kamfanin da Amerika ɗin suke. Akwai wanda direbobi ne. Akwai wanda irin suna yin rumfuna tun lokacin da ake ana musu aikin rumfuna da komai bayan ga duka nan da shekara 2 nake mazance. Akwai wanda har yanzu ma suna aiki a cikin. Akwai wanda su ne suka yi kwalta daga hilin jirgi a report ta Agadez har zuwa ta kai can cikin kamfani wacce ta Amerika, bas Amerika. Kamfani babba ce ba ta wasa ba. Kai wanda suka zo wai kare mai talakawa wai lahiya wai za ka kasance wai su ne za su yi gidan wasa, gidan rawa, habbo ta gare su fa ciki. Club gare su ciki suna wasa yau an ce ma weekend ne ka wasu samji haka ko wani wanga saboda lahad wanga suna wasannin su da komai rawa da wani wane ne. Haba da Allah. Kawai Allah tsare mu Nijeriya da Nijar Allah kare mu Allah rufa mana asiri. Wanga matuta wanga zalimai Allah shiga mana gaban su. Allah muka rike. Duka da Nijar da Nijeriya makwatan mu dai da suke kusa duka Mali Burkina Allah ya kare mu Allah rufa mana asiri. Wanga haka ta yadda aka ɗauko a Nijar. Insha Allah salon ci gaba ne ya zo. Saboda kun ga Amerika ba wai mun ce yadda su tsaya a nan harkokin sojan ba zai ta yadda suke so ba. Haka ne kuma ba su ka'ida ba ne gara kenan su koma su ba mu bukatar su ba mu san su. Kuma duk abin da mutum zai iya tunani an san diplomasiya na kasancewa a ce wanga manya ne a duniya ma kaza ne. To kuma menene dai an san dai mulki sai abin da Allah ya so kuma sai abin da Allah ya nihin zai yi.